mu yanzu ba mu sanya zami ba. Gashi mai girma shugaban kasar mawaka ya ba da sanarwa ga duk wani dan Kannywood, ko kaki ko kaso dole ka zabi Tinubu, tun daga sama har ƙasa kai APC. APC ai ba za ta zaɓa ba gaskiya. Umarnin rarara babu ni a ciki, bata shafe ni ba, babu ni a ciki kuma ba zan yi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ya kamata mu ji tsoron Allah, dukkanin mu yan Kannywood kowa ya fito ya barranta kansa. Rikici dai ya kunno kai a Kannywood yayin da rarara shugaban Triple R ya janyo wasu al'amura wanda kan 'yan Kannywood ɗin suka fara rabewa, kuma da wani bidiyo da za mu sa maku na abin kunya yanda rararan ya tara 'yan Kannywood yake cewa dole ne ɗan Kannywood ya yi gwamnatin Tinubu ya tallata ta daga sama har ƙasa, dole ne, umarni ne kuma wajibi ne. Inda babu shakka tara 'yan fim ɗin da ya yi irin su Abale, Lawan Ahmad, Musa Mai Sana'a da dai sauransu, wato ya zama abin kunya, inda wasu daga cikin 'yan Kannywood ɗin suka fito suna barranta kansu da cewa ba sa tare da wannan tafiya, kuma sun bar Triple R, domin kuwa ba za su zaɓi Tinubu ba, kuma rarara sun fara mayar masa da martani kan kalamansa da ya ce dole ne, umarni ne sai sun yi Tinubu, inda suka fara fitowa suna mayarwa da rararan martani kan wannan kalami nasa, inda irin su Ali Rabi Ali Dadi yake bayyana nasa cewar mahaifinsa ya mutu don haka babu wanda ya isa ya ba shi umarni. Ga dai bidiyon da rararan ya yi ya tara 'yan Kannywood da yake cewa dole su zaɓi Tinubu. Daga bisani kuma za ku ji ra'ayin da 'yan Kannywood wasu daga ciki suka fito suna mayarwa da rarara martani. Mu yanzu ba mu sanya zami ba. Gashi mai girma shugaban kasar mawaka ya ba da sanarwa ga duk wani dan Kannywood, ko kaki ko kaso dole ka zabi Tinubu, tun daga sama har ƙasa kai APC. Kaka ƙara kaka, ga goshi ga kwanan yunwa. To mu yanzu ba mu san mata ina za mu fara ba. To okay, dan mutum bai APC ba tun daga sama har ƙasa, to kore shi zai daga Kannywood ko yaya. Wallahi ni abin nan gaba ɗaya ma ni na rasa. Mai martaba ya bada dama kuma mu ba mu san ta ina za mu fara ba. To ni yanzu ma bari in tunani in ga wace kasuwa zan koma. Wace kasuwa zan koma? Kwari? Singa? Kasuwar Sabon Gari? Beirut? Palm Center? To ni ina ta tunani fa. Dan Allah 'yan comment section ku bani shawara. Kuna ganin a zaɓi APC ɗin nan daga sama har ƙasa, ko kuma kawai in nemi wata kasuwa in koma? Amma dai da kamar wuya gaskiya. APC ai ba za ta zaɓa ba gaskiya. Nan ka ne. Wannan hukunci ya yi mana tsauri, a sassauta mana. Allah ya taimaki sarki. A dai sassauta mana wannan hukunci, ya mana tsauri. Allah ya taimaki sarki. Allah. Umarnin rarara babu ni a ciki, bata shafe ni ba, babu ni a ciki kuma ba zan yi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ya kamata mu ji tsoron Allah, dukkanin mu yan Kannywood kowa ya fito ya barranta kansa. Babu yanda za mutane suna cikin musiba kuma a zo a ce wai an ba ku umarni, to iya wanda suke bayansa da su ke magana, ba mu ba. Kar wani ya ƙara cewa muna ciki. To masu saurare, kamar yadda kuka kalla wannan bidiyo ne da rarara ya tara 'yan Kannywood yake cewa umarni ne, wajibi ne, duk wani ɗan fim sai ya yi gwamnatin Tinubu ya tallata ta kuma daga sama har ƙasa. Inda babu shakka wannan ba iya 'yan Kannywood wanda ba sa cikin tafiyar ne suka yi martani ba, har ma mutanen gari. Inda ma al'umma suke cewa wannan rarara ya raina ma 'yan Kannywood gaba ɗayansu, ya zo ya tara su kwansu da ƙwarƙwatarsu, ya zo ya ringa juya su, alhalin kuma shi ba mai ilimi ba, ya zo yana juya su sai abin da ya faɗa, sai abin da ya ce masu. Inda babu shakka a nan wasu ke kallon cewar 'yan Kannywood ɗin da suka bi rarara
kwaɗayi ne kawai yasa suka bi shi ba wani abu ba. In ba kwaɗayi ba, menene zai sanya su biye wanda ba wato yana da ilimi ba ya zo ya ringa masa irin wannan abu? Kuma ma in ba kwaɗayi ba, me zai sa su biye masa alhalin da yawansu a cikin Kannywood ɗin ya zo ya da su, amma ya zo ya tattara su a zani ya ɗora a bayansa yana jan su duk yanda ya ga dama. Kuma sannan waɗanda suka fito irin su Ali Rabi Ali Dadi cewa mahaifinsa ya mutu, don haka babu wani wanda ya isa ya bashi umarni ya ce mai dole sai ya bi. Mahaifinsa ne kaɗai da yana raye zai bashi umarni ya ce mai dole wajibi ya bi kuma ya bi, saboda bin iyaye bin Allah. To amma babu wani wanda ya isa ba mahaifinsa ba ya zo ya ce zai bashi umarnin dole. Irin su Ramadan Boot su ma sun fito sun bayyana cewa sun fita daga Triple R ba sa tare da tafiyar. Dama dalilin da yasa suka shiga kungiyar sun ɗauka cewar za a nemar wa talakawa adalci ne da kuma haƙƙinsu, don haka ya fita. Irin su Rabiu Rikadawa dama shine wanda ya ma fara fitowa ya barranta kansa da tafiyar, domin irin abubuwan da wato ya gano wanda bai kamata ma a ce ya zauna a ci gaba da tafiya da shi a wannan kungiya ta Triple R ba. Haka zalika KB International shi ma ya fito ya barranta kansa da wannan tafiya, inda shi ma ya nuna cewa wannan umarnin da Rarara ya bayar ya yi musu tsauri, APC ba za ta zaɓu ba a yanzu. Inda daga 'yan gari ma martanin da suke mayarwa da 'yan Kannywood ɗin ma musamman 'yan tsagin Rararan suna ganin cewa kwata-kwata dama don kishin aljihunsu suke yi, amma in ba kishin aljihunsu ba, ta yaya za a yi gwamnatin da ta zo take jefa mutane a cikin wahala, kuma sannan ga rashin tsaro ya yi yawa, kuma har sannan wani ya fito wai shi a mazauninsa ɗan arewa kuma ya fito ya zo ya tallata wannan gwamnati? Tabbas akwai shirme a ciki, domin duk wanda yake mai kishin arewa kuma mai kishin al'ummarsa, wanda kuma yake tausayawa wato talaka a cikin yanayin nan da suke ciki na rashin tsaro, ba zai yi wannan gwamnati ba. Talaka da dama sun fito suna maganganu a kai. Talaka sun yi tofin alatsi ne tun da farko ma lokacin da aka hango Rararan ya jagoranci 'yan Kannywood ɗin, wasu daga ciki sun je majalisa inda suka nuna goyon bayansu ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma ma har suka yi wato ci alwashin cewar za su tsaya domin nasarar Bola Ahmed Tinubu ta tabbata a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. Sun sha zagi akan wannan, sai dai kuma wannan ana kallonsa da cewar dama duk wanda zai biye wa ɗan Kannywood akan batun siyasa to fa ya yaudari kansa, domin shi ɗan Kannywood kishin aljihunsa kawai yake yi, in dai a fagen siyasa ne me zai samu. Da haka dan Rarara sun fito suna irin wannan abin, ai ba abin takaici bane ba abin mamaki bane ba. A yanzu dai babu shakka al'ummar wato Najeriya na jiran zaben nan ya zo, yayin da wasu suka karkata akan cewar ba za su zaɓi wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu ba, domin babu abin da ta tsina, yayin da wasu kuma ke kallon zafi a zaɓi Tinubu wuyarta ɗaya ya fito da kuɗi. Talakawan ma suna da laifi tunda su ne masu yin zaɓen. Bai kamata malam talaka a bashi wata taliya ko kuɗin da bai taka kara ya karya ba, naira 5,000, 10,000, kai har 50,000, bai kamata ma malam talaka ya shaida ƙuri'arsa ba, in dai har ya san me yake yi. Ya tsaya ya zaɓi cancanta. Cancantar ita ce za ta samar mai da abin da yake so, ko kuma abin da yake ƙorafi ba a yi mai har a zo a yi mai shi. Wannan shi ne dai kiran da ake yi ga talakawa, su tsaya su zaɓi cancanta, domin duk wanda bai tsaya ya zaɓi cancanta ya zaɓar wa kansa 'yanci ba, to fa a haka za a ci gaba da tafiya cikin ruɗani, cikin wahala. Wannan waɗanda ake zaɓar su zo su ci gaba da wahalar da mutane da gana mutane azaba. Iya wannan rashin tsaro da yunwa da ake fama da ita, to fa abu ne da ya kamata talaka ya hankalta a kansa, ya dawo ya nemi wanda ya kamata ya zaɓa. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya zaɓa mana shugabanni na gari, sannan kuma ya mana tsari daga afkawa cikin son zuciya. To masu saurare, me za ku ce kan wannan abu a Kannywood da yake wakana, yayin da Rarara yake kawo wasu abubuwa da 'yan Kannywood ɗin ke farraƙo? Muna so mu ji